Yanda za ka yi ka gane alert ɗin ƙarya idan an turo ma. Kafin na muku bayanin yanda ake gane alert ɗin ƙarya, ku zo mu faɗa muku yanda mutane suke siya alert ɗin ƙarya. Akwai hanyoyi guda biyu da ake amfani da su domin a yi alert ɗin ƙarya. Na farko shine a yi amfani da sani da kai. Misali wanda zai ma ya kasance ya san ka zai iya riƙe wayarka. Sai ya je ya samu lambar sa ya canja mata suna zuwa sunan bankin ka. Misali yanzu zan iya ɗaukar lamba ta in yi ma saving da First Bank a wayarka. Ta yanda daga na turo ma saƙo zan kwafi alert ɗin da First Bank suke turo min a wayata sai in turo ma sai ga kamar an turo ma. Amma wannan ba a cika amfani da shi ba, ƙananan masu yin irin wayannan abubuwan ne suke amfani da shi. Hanya ta biyu ita ce hanyar da professionals suke amfani da ita ta hanyar wasu application da kuma website. Ba za mu faɗi sunansu ba saboda ba yanzu mun zo nan bane mu koya, mun zo nan ne mu nuna yadda mutum zai kare. Za a shiga za a rubuta komai da ka sani yanda baka tunani, mutum ma baka taɓa sanin sa ba. Zai tura ma ta wayarsa kamar yana turawa ta banki, shi kuma ya shiga application ne ya ma fake alert. To wayannan hanyoyi biyu majority da su aka fiye amfani. Idan an yi amfani da su amma fake alert ya za ka gano shi? Hanya ta farko da mutum zai gane alert ɗin ƙarya shine ta amfani da tsohon balance ɗinsa. Misali yanzu idan account ɗinka akwai 5,000 sai na ma alert ɗin ƙarya na ce na turo ma 10,000. To in dai banki ne suka turo message ɗin gaskiya za ka ga 10 nan ta haɗe da 5 ya zama 15,000. Shi kuma wanda zai ma alert ɗin ƙarya aslan bai san tsohon nawa ne balance ɗinka ba, balantana ya haɗe su. Don haka za ka ga babu balance ɗinka a ciki, a kiyaye wannan. Na biyu, duk saƙon da banki yake turowa ba a reply ɗinsa. Ma'ana lambar da banki yake amfani da ita ya turo ma saƙo baka isa kai reply ba. Kana yin reply ma za a ce not sent. Don haka duk wanda ya turo ma saƙo a sama ka duba in dai kaga ana iya yi wa lambar reply to alert ɗin ƙarya ne ba na gaskiya ba ne. Uku, alert ɗin banki yana haɗe kansa da guɗe. Misali duk alert ɗin da First Bank suke turo ma ko wani abu makamancin haka zaka gansu sun haɗe guɗe gabaki ɗayansu. To amma idan alert ɗin ƙarya ne zai ware shi kaɗai. Za ku ga yanzu duk wanda ake wa alert za ku ga alert ɗinku kamar haka ya haɗe a guɗe ana turowa ana turowa. To na ƙarya zai fita daban shi ma ya buɗe foldarsa daban. Na huɗu, sunan banki. Idan mutum zai turo ma saƙon ƙarya da yawa daga cikin irin kalmomi su First Bank su waye ba sa yiwuwa su turo exactly. Don haka dole mutum sai ya yi mistake. Misali idan First Bank ne kamar haka zai rubuta shi kamar haka. Idan Sterling ne kamar haka zai rubuta shi kamar haka. Idan kuma UBA ne kamar haka za a rubuta shi kamar haka. Za a canja harafi, kai ba za ka iya gano an canja harafin ba saboda kana sauri ko kuma ƙwaƙwalwarka ta saba, amma a ciki za a iya canja harafi. To wayannan hanyoyin guda huɗu kuke gani su ne wanda mutum zai iya amfani da su ya gano alert ɗin ƙarya. Bidiyon ya burge ku kuma ya amfane ku, kada ku manta da following ɗinmu, sannan ku yi comment, ku yi like, sannan kuma ku yi share da 'yan uwanku don kowa ya amfana. Wannan shi ne, assalamu alaikum.